yanzu kawai dai Hajiya yake ba a ba da dama ta je ta dauko kayan ta koma ɗakin ta. Saboda kai ka haifar mana ita to ba za ta koma ba. An ki ta koma gidan nata. Ban fahince ka ba. Me kake nufi? Ummani dai gaskiya na fi son in koma ɗakin miji. Hello Budurena. Ga na karasu ina kofar gida. Amma ai mun riga mun saba. Idan tana aiki ina taimaka mata. Kana aiki kana taimaka mata. Dama haka ake auren? Haka na ce maka kai dalla ba ta tsinciyar ta ne. Dama akwai wannan ranar da za ta zo. Ki zo gaba na, kina farin ciki. Me yasa za ka fitar da ranka daga rahama Ubangiji? Da ki fito ki bayyana. Wannan menene? Kuma me zai yi shi? Gobe na ne nan gwai. Wanda mahaifina ya siya min kafin auren mu. Zai ishe mu ka kama mana gidan da za mu koma. Ni na ji zan ƙara ma 250,000. A wannan gida ai ma zama naka kawai. To ba za ta koma ba. Matarka ta fi ni da rai ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh ya Allah. Umma. Hawa, hawa. Hawa. Na? Dan Allah ka mata, dan Allah. Wa karu. Mamun jinyo ashe dama bai ta wuce ba ya kake magana kamar ka sani ba shi san halin da na shiga bane sakamakon rashin ki ni fitin da nake ban taba aure ba na rantsi da Allah babu inda zaki ce ke matata ce kai mala ka daina cewa matarka wannan ba matarka bace ba babu inda zan je kafa ta gaba matata wallahi babu inda zan kaman yaya kaka ce ta bata ku ya bari fama ta kanka kake kara tunawa asiri an yadda ba dole za mu dauki mataki a za mu kira mu gaya maka inda zaka je ka tsinci gawar matarka karkashin matata aban jiniyo ya shiga furgici aban jiniyo lokacin da yake kokarin gujewa kaddara ta sa na'am daukar ka zanya a hoto ne ta kallon ka har ka je ka dawo ina ka kwana da waswasin inda zai saka kansa wannan shine karo na farko da ka fara raba gurin kwanciya da ni saboda ce ba matata bace wallahi ni matarka ce wallahi abin da nake gaya maka gaskiya ne abin da take gaya maka ƙarya ne ni ina da hujja cewa wannan ba matata bace wallahi ni matarsa ce yau shekarar mu tare da aure muna da dada namiji muna kiran shi da suna Jiniyu kaga ku tashi ku je gida ku je can kwasa ba sai sa saraba ka da matarka duniya mata ce ta ba su suka hada ganin cewa ta tumbatsa da soyayyarta kana da hujja idan da gaske zuciyarka ta tumbatsa da soyayyarta ni ko nake dan Allah ka bari mu shahada irin yacce masoya suka saba yi a cikin tarihi ya sai ki dinga so asirin mu ya don menene dan wani ya zo ya ga mu kafa ka manta fa Allah ne kallon waye mu ne ka bude wane ne mai gaskiya a cikin su kuma wane ne zai nasara a cikin su ya dawo mu shiga uku da kai dawa kai dai ka shiga uku hasbunallah ko dai ku kallo wannan kaya ta can shiri na hujja da rabewa zuciya ko kwanto ku duba ku gani dai ga mata ta nan zai na boki ne kaga kar duba dai ka gani sosai wallahi ni matarsa ce gaskiya akwai abin da ke damun sa wallahi babu abin da ke damun illa bai illa bai ya kake so yayi ku tafi da ita bincike ya tabbatar mara cewa wannan yarinya mata kace wai wa daura mu aure da ita a cikin ku da kuke tabbatarwa da cewa wai mata ta ba zai yiwu ba wallahi ba zai yiwu ba sai na farki dan dangin sunna za mu tafi ba ku kai da ita wallahi ba zan taba yadda da wannan a matsayin mata ta kika abin da ya faru da ita kai za mu rike inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sun zautar min da miji ke wai na nake daina haka daki na mana ban da gidan da ya wuce wannan gida ke ki hakuri ki bani minti kuma babu wata mace daga kafto daga cikin gidan nan babu wata ta fito illa ba hujja to amma ba kitchen take gaba ko ba da fi min gate din nan ka bani ki eh waye bai san ki ba she giya tambadaddiya watsasiya labari Dr. Asher T. Inuwa UK tsara labari sai kun lagi sai shiryawa Salisu Esplanade da umarnin shiri a Lena Arrahu 747 ta yaro kyau take bata karko shiri mai dogon zango zai fara zuwar muku ranar 25 ga watan Mayu 2024 wato duk ranar Asabar kasance da Esplanade TV domin zama daya daga cikin mabutan kallon wannan ƙayataccen shiri na hujja.